Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu nuna muku yadda za ku sayi data 1.5 gig akan naira 300 kacal kuma akan layin ku na MTN. Kamar yadda muka sani akwai tsarin offer da kowane network suke fitarwa kamar MTN, Zen, Etisalat, Glo suna bawa wasu daga cikin kwastomomin su amma sai dai idan aka ce offer to yana nufin ba kowa ake bawa ba sai wasu daga cikin kwastomomi amma kai ma ba mamaki zaka yi gwadawa saboda mene saboda ba mamaki kana cikin mutanen da za a iya bawa. Yanzu kafin mu nuna muku yanda zaka sayi data 1.5 gig a naira 300 bara mu je mu duba mu ga nawa ne ainihin ake siyan 1.5 gig akan tsarin data flying misali normal data flying nawa ne ake siyan shi, sannan sai mu duba mu ga to nawa kuma ake bada shi a yanzu. Kaga sai mu ga irin saukin da muka samu kenan. Misali yanzu muna kan duba yanda suke bada 1.5 gig akan nawa suke bada shi. To alhamdulillah yanzu gashi mun shigo cikin normal planning yanda suke bada 1.5 gig shine naira 1000. Naira 1000 zaka saka sai 1.5 gig shine anan sama. To sai aka ce ga wata hanya da zaka yi sayan 1.5 gig a naira 300 kacal. Insha Allah idan kai dace kana cikin wanda za a ba wato zaka samu kuma zaka samu koyaushe har sai lokacin da suka ga dama suka daina badawa. Yanzu da farko idan kana so ka sayi 1.5 gig a naira 300 a layin ka na MTN sai ka sa *567*141 sai ka sa hash kamar yadda kuke gani. Wannan shine asalin code din da zaka sa, so sai ka aika. Yes, to yanzu gashi kun ga ya ga mun yace you will be charged 300 naira for the purchase of 1.5 gig valid for 7 days. 1 to proceed. So sai ka danna 1. Congratulations on your success purchase 1.5 gig data for 300 naira. To browse your favorite website data is valid for 7 days. So kun ga yanzu sun bani saboda ni dama yanzu akwai misali kudi a cikin layi na kuma dama ina da buƙatar sayan data. So yanzu gashi dai kun gani yanzu na sayo data 1.5 gig a naira 300 akan layi na MTN. Kuma kai ma idan ka gwada insha Allah na san zaka iya dacewa. Kuma karka ji misali karka sare ko da ka gwada yanzu kaga bai yi ba to ka cigaba da trying. Su kawai zuwan ta ne, suna baka za su iya daina baka, sannan kuma ba sa baka za su iya fara baka. So wannan dai shine hanya simple da zaka iya sayan 1.5 gig a naira 300. Insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa domin samun sauƙin rayuwa. Domin kuwa wannan lokaci da aka zo mutum ya ji da abubuwan da ya shafi rayuwa ma bari a ce ga data kuma mutum na siya da tsada, so kun ga abin zai iya yi wa rayuwa yawa. Haka yasa muke binciko irin wayannan hanyoyi muna kawo muku domin amfanar da juna. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Wanda bai mana subscribing ba kar ya manta ya mana subscribing, kuma ku ci gaba da bibiyar mu kuma na like din wannan bidiyo idan ya burge ku, domin kuwa like din bidiyo yana matukar taimakawa zuwa ga al'umma domin su masu amfana. Muna godiya sai mun ƙara jamewa da kuwa wani bidiyo na gaba insha